ita mutuwa mana, idan yau aka ce mutum ya mutu, da akwai waɗansu mala'iku da za su zo su atakin wanda da su ɗauran shi ba Muhammad. Ba abin da zai ringa gani sai dandasan mala'iku. Dandasan mala'iku zai yi ta kalla, ba zai ringa ganin komai ba sai dandasan mala'iku. Idan waɗannan mala'ikun suka zo, idan mutum ya kasance mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, to waɗannan mala'ikun idan suka zo ɗaukar ransa, to za su fitar da ran cikin azaba, cikin bala'i, da su cire ran da ƙarfi, a ɗauki wata ƙugiya a jefa a jikinsa, su binciko ran da ƙarfi. Muhammad, wallahi babu wani likita da ya isa ya gaya maka rai a ina take a cikin mutum. Akwai wani wanda ya isa ya faɗa maka wannan? Wallahi babu. Ba wani wanda ya isa ya faɗa maka ya san a ina ran mutum take. Wallahi babu. Wallahi babu.